yau kuma gashi mun zo muku da wannan sirri na ruhani, kiran ruhani a madubi wanda yake bayyana ka gan shi ido da ido. Insha Allahu za a rubuta wannan ya kasfa ya ilu a madubi. Madubin shine a samu farin madubi murabba'i, ma'ana mai fokwana. In aka samu wannan madubi mai murabba'i da kuma sabo, sai a rubuta wannan suna da aka gani ya kasfa ya ilu kafa uku. Sai ka sami kitson kulɓa an desanta. Sai ka wato shafe wannan madubin gaba ɗayansa da kitson nan. Sai ka zauna sai ka karanta ya kasfa ya ilu, ya kasfa ya ilu, ya kasfa ya ilu 1111. Insha Allahu kana cikin wuridin zai bayyana, amma ka sani fa za ka samu kujera ne ka ɗora wannan miro a kai, ta yanda kuma za ka na kallon miron amma kuma ya zama fuskarka ka ta fito, ma'ana kenan yana ɗan gabanka kuma kai kuma sai ka ɗan yi gefe kaɗan ta yanda ba za ka ringa ganin fuskarka a cikin madubin ba, har ya bayyana insha Allahu. Wannan sirri mun bayar da shi ne ga 'yan uwa, sannan kuma wanda ba su yi mana subscribing ba sai mana, domin iya masu subscribing muka musu izinin wa'annan sirrika da muke bayarwa. Iya su kaɗai muka yi wa izinin wa'annan sirrikan gaba ɗaya na wannan gida. Insha Allahu duk wanda ya mana subscribing to mun masa izini zai iya ɗauka ya amfani da shi. Wassalam.